Inda Naziru sarkin waka sai da aka biya shago ya aske gashin karfa. Hakan ya faru ne cikin suna so. Wani guri inda Allah ya ce ya bai kamata ba. Da aka ce mishi ya aske shi ta fitar da albashi. Haka dai sai da Malam Aminu suka yi kashin kuɗi. Kwatsam sai muka ga hoton Excellency da jaka. Wanda yake shirin faruwa ne shin ina ne Excellency za ta aura? Ko dai. So ga Lukman ya zo gurin Naziru. Ko zan iya cewa Naziru ne ya kawo Lukman ziyara? Shin me yake shirin faruwa?